Gwamnatin jihar Kwara ta koka kan rashin isassun likitoci a cibiyoyin kiwon lafiya na jihar sakamakon yawaitar ficewar da likitoci ke yi zuwa kasashen ƙetare. An bayyana hakan ne yayin taron manema labarai na farkon sulusun shekarar 2025 wanda wato ma'aikatar sadarwa ta shirya a Ilorin. Da yake jawabi yayin taron, babban wato sakataren hukumar kula da asibitocin jihar Dr. Abdulrahim Abdulmalik ya bayyana cewa duk da umarnin da gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya bayar kenan na daukar likitoci, hukumar ta kasa samun ma'aikatan da suka cancanta da su dauka aiki. Dr. Abdulmalik ya ce a halin yanzu gwamnatin jihar na da likitoci 99 ne kadai waɗanda ke kan tsarin albashi. Ya ƙara da cewa adadin da ake bukata kuma sun kai wato kimanin 180 zuwa 200. Likitoci ukun da suka bar aiki sun dawo bayan ƙarin wato albashin da gwamnan ya yi kenan a baya-bayan nan. Don haka a da muna da likitoci 96 amma bayan ƙarin albashin da gwamnan ya yi, ukun da suka bar aiki sun dawo. Saboda haka a halin yanzu muna da likitoci 99, kazalika muna buƙatar wato ƙari kenan domin kuwa kimanin likitoci 180 zuwa 200 muke buƙata. Saboda haka hukumar ta ce tana ƙoƙarin samar da wata manhaja kenan da za ta baiwa marasa lafiya domin ziyartar cibiyoyin kiwon lafiya 45 da kuma wato samun bayanai akan adadin likitocin da ake da su kenan a kowane lokaci domin rage jinkirin da aka saba samu na ganin wato likita. Ya ce hakan kuma zai rage wato yanayin da marasa lafiya kan samu kansu ko kuma fita daga hayyacinsu kafin su ga likita a asibitoci. Babban sakataren ya ƙara da cewa yankunan karkara su ne wuraren da kalubalen ya fi yin kamari kenan. Ya ci gaba da cewa hukumar na aikin samar da wato kudaden alawus ga likitoci domin magance lamarin da kuma samar da kayan aiki. Albashin zai kasance daidai da abin da aka saba biya kenan a kasashen turai inda yawancin likitoci ke arcewa kenan a matsayin bulaguro, in ji shi. Dr. Abdulmalik ya ce akwai wato wani shiri da gwamnan jihar kenan ke yi na kokarin wato cike gibin da ake da shi kenan a bangaren likitocin jihar, inda ya ce shirin zai fara ne nan da shekara 4.